rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo namu ne. Wanda a cikin wannan bidiyon namu ne zan nuna mana hanyar da za ka yi creating ɗin password mai tsauri. Domin za ka ga ‘yan uwa da yawa a lokuta suna yin password kawai, kamar misali wani za ka sa password lambar wayarsa, wani ko kuma ya sa 1 2 3 4 5 6, wanda wannan password ne da haka suke yawan yin amfani da su dandanan sai hacking ɗin account ɗinka. Ta yadda za ka ga kana buɗe account ko a Facebook ko Instagram ko wani abu sai ka ga an yi ma hacking, sai ka ga dandanan an ma hacking. To ‘yan uwa wannan shine babban matsalar da take ja ake yi mutane hacking, ka yi amfani da password wanda ba mai tsauri ba. To amma a cikin wannan bidiyon namu ne zan mana creating ɗin password, ko kuma ce zan nuna ma yadda za ka ga hanyar da za ka yi creating password mai tsauri. Sai dai na san cewa za su yi tunanin cewa ya za a yi creating password mai tsauri, zan iya riƙewa ko kuma in manta. Ba zan iya riƙewa ba sai in manta. Don ganin haka ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan dala ina roƙon ku, idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel mai albarka, kada ku wuce ku daure ku danna mana alamar subscribe. Abinda za ku yi shine zan fito mana wani application wanda yan uwa kamar yadda kuka sani a wannan application namu ya mana cikakken bayani na wannan application. Don haka kana zuwa nan za ka zo, amma kada ku damu, zan ajiye muku link ɗin shi a cikin description da kuma comment na farko. Kana danna inda za ka rubuta download zai ɗauko maka wannan application. Bayan ka riga ka ɗauko wannan application ɗin, za ka zo cikin wayarka ka duba ka gan shi. Kun gan shi ga shi nan. Yanzu bayan ka ɗauko wannan application ɗin zai fara nuno ma haka. Kun ga abin da ake buƙata a kowane irin password ya zama to yana da abubuwa guda huɗu. Akwai numbers, akwai lower case letters, sannan akwai upper case letters, sannan akwai symbol. Kun ga yanzu misali, yanzu za ka yi creating ɗin password kamar guda 8 ko guda 9 ko guda 10, ya danganta da yanayin yadda kake so. To amma yanzu misali, kun ga yanzu nan gashi nan an sa mana bidiyon a nan. Kana so da mutum da sauri sosai sai ka riƙa jan sa, kamar yadda an mayar mana da shi very strong. In ka dawo shi za ka ga very weak, za ka ga ya ja. Ka gani weak, za ka ga ya canza kala, za ka ga bidiyo. In ka ƙara za ka ce ma strong, in ka ƙara jin shi za ka ji an ce ma very strong. Yanzu muna so mu creating very strong password. Kun ga shi ne ya koma guda 16. To a nan kana zuwa sai ka danna nan gurin generate. Kun gani ga shi ne ya mana generating ɗin password. In kuka ga za ku gani ko ina ka danna shi good, idan ma ba good kuma yana da komai lower case, upper case da symbol waye waye. To a nan sai ka danna nan gurin alamar ta copy. To kun ga yanzu mun yi creating ɗin password mai tsauri, ta yadda ko da hackers za su yi amfani, maybe za su ɗauko wani lokaci mai tsawo. Don haka yanzu za mu iya zuwa mu gwada ƙarfin wannan password ɗin da muka yi create. Yanzu sai in shiga cikin wannan website ɗin dai namu ‘yan uwa. To a nan shi ma in ka duba daga ƙasa inda aka danna nan gurin iya, tunda yanzu mun ɗauko password ɗin da muka yi generating, yanzu sai mu duba mu ga ko da haka zai iya cracking ɗin password ɗinka, so zai ɗauki lokaci mai tsawo sosai. Yanzu sai yanzu na yi copy ɗin wannan password ɗin da na sako. Misali ga shi ne yanzu na yi copy ɗin shi. To yanzu misali kun ga shi is very strong. To kun ga yanzu nan in kuka duba daga ƙasa za ku ga me 360 billion years za ta ɗauka, time to crack. Kun ga shi nan a rubuce. Gashi nan. Time to crack your password. Yanzu wannan password ɗin kafin a ce misali a haka sai amfani da shi ya yi cracking ɗin password ɗinka, sai an yi 360 billion years, biliyan 360. To kun ga wannan password ɗin ba ƙaramin tsauri yake da shi ba. Da haka yanzu idan ka yi copy ɗin password ɗinka, za ka iya zuwa misali in kana creating account a Facebook ko Instagram ko duk makamantansu, sai ka ɗauka sai ka je ka yi pasting a inda aka ce ka sa password ɗin. Kana sawa, na san nan mutum zai ce ai zai manta, to sai ka danna akwai inda za ta nuna duk inda ka yi creating account a nuna ma sai password. To kana danna wannan sai password ɗin kamar yadda na nuna muku a bidiyoyin da suka wuce na baya. Idan kana buƙatar ganin yadda ake saving ɗin password, sai ka je ka kalli wannan bidiyon. A bidiyon da na yi kafin wannan shi ma na yi wannan bayani, za ka iya zuwa ka duba ka gani ta yadda ko da ka manta za ka je ka duba ka gan shi a cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba, kuma ko da ka canza wayoyi. Yan uwa kamar yadda kuke gani wannan shi ne ƙarshen bidiyon namu ne, amma kada ku manta zan ajiye muku link na wannan website ɗin da kuma application ɗin a cikin description da kuma comment na farko. Da haka kada ku manta, idan har bidiyon ya burge ku, kada ku manta da danna masa alamar like da yin sharing da kuma comment. Na gode.